Bas College of Health Science and Technology Jalingo babbar cibiyar ilimin kiwon lafiya da ke jagorantar ɗalibai zuwa ingantacciyar gobe. Makarantar da ke samar da ƙwararru masu jajircewa da taimakawa al'umma. A nan Albas muna ba da damar koyon manyan kwasa-kwasai na kiwon lafiya kamar irin su Public Health, Dental Surgery Technician, Medical X-ray Technician, Community Health Extension Workers, Pharmacy Technician, Medical Laboratory Technician, Health Information Management. Har ila yau akwai Certificate a Junior Community Health Extension Workers. Dukkan kwasa-kwasanmu sun samu sahalewa daga hukumomin kiwon lafiya da ma'aikatar ilimi. Muna da ɗakunan karatu na zamani, ɗakunan kwanan ɗalibai da cibiyar fasaha inda za ka samu dukkan kayan aiki na zamani don tallafa maka wajen nazari da bincike. Kwa iya samun fom ɗin shiga akan kuɗi Naira 5,250 kacal a harabar makarantar daura da Hope Afresh Foundation, Jalingo, Taraba State, Nigeria. Ko ku tuntuɓe mu ta wannan lamba 07064637229 ko ta WhatsApp a 08037565744 ko 09054666263. Bas College of Health Science and Technology Jalingo, jagora ga kiwon lafiya.